wani abun ban mamaki da ke akwai a Rabbit. Mu je cikin bidiyon kai tsaye da ku gani. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Rabbit Hausa TV. Mutane na yawan tambaya me yasa Rabbit ya bambanta? To yau zan gaya muku abin da yasa Rabbit ya bambanta. Ba kowace software bace ba a wannan zamanin za ka iya amfani da Windows guda hudu a lokaci da. So Rabbit yana da wannan bambancin da kowace software. So yau zan gwada muku wani abu mai muhimmanci sosai dangane da Rabbit. Yana da matukar amfani, yana da kuma sabin lokaci sosai. Ka yi amfani da abu hudu ko in ce abu uku a lokaci guda. So Rabbit yana da wani abu wanda yana da matukar muhimmanci. Idan kai kana aiki da Rabbit, kamar yadda kuke gani yanzu ina da wannan Windows ɗin nawo guda hudu. Duk abin da na yi akan wannan plan ɗin so zai yi reflecting akan waɗannan abubuwan guda hudu da nake da su. Ma'ana idan ina aiki akan plan so Rabbit zai yi min sauran ayyukan nawo. Duk abin da na yi idan na yi bango so zai miƙa min da bangon shi a sauran elevations ɗin da nake da su. Misali idan yanzu misali na taɓa wannan tagar ku kalla ku gani, ta nan za ku gani na taɓa ta yi highlighting da blue. So idan kuka diba a elevations za ku gani ga blue ga yanan na taɓa ta. Haka idan kuka duba a section shi ma za ku gani. Haka wannan 3D ne, 3D view ne. Idan kuka diba so a nan ma haka za ku gani. So abin da ke faruwa a nan shi ne duk abin da kake yi a plan so zai maka reflecting a sauran elevations ɗin da kake da su in dai kana amfani da Rabbit. Amma yana da wani abu, misali yanzu idan na matsar da wannan taga ku kalla ku gani so za ku ga ta matsa. So duk abin da kake yi akan plan definitely dole zai yi reflecting akan wancan abubuwan da kake yi. Haka kuma idan misali so wannan kenan ina magana akan abin da ya shafi irin su bango walls da dai sauransu. So amma yanzu misali kamar annotation idan na dawo nan kan Rabbit za ku ga kan section so misali na elevation ne ko so idan na tashi misali yanzu gani wannan tagar ko kuma in ce wannan measurement na jikin tagar misali ga sunan wuraren ko so idan na goge shi delete so za ku gani a iya wannan abin da na goge a nan kawai zai reflecting. Idan kuka dawo a section gashi za ku gani ya goge ba. Haka ma idan kuka koma a plan so ga measurement din nan za ku gani bai goge ba. So shi Rabbit haka yake, idan kana amfani akwai abubuwan da yake da su yana da bambanci saboda yanzu a wata software ko kuma a wani abubuwan zai iya yiwuwa misali kamar idan manual director kake idan kai aiki a plan so dole sai ka zo ka yi a sauran elevations ɗinka so kaga yana da wahala ko in ce maka a AutoCAD yana da wahala idan kai aiki a plan so sai ka zo ka dawo ka yi aiki a elevation ka koma ka yi a 3D sannan ka koma ka yi a section so komi mabambanta. So amma shi Rabbit yana da wannan amfani mai muhimmanci sosai ta yadda babu yadda za a yi wani abu daban wanda ba a cikin wanda idan ka yi shi a plan ba zai maka reflecting a sauran wurare ba. Misali yanzu kamar yadda kuka gani nan wurare idan da zan taba wani legend din misali so let's take wannan 3D din so kamar yanzu da kuke ganin wannan so inda zan taba wannan so idan kuka koma bari in rage shi idan kuka koma wannan 3D din so let's misali na taɓa wannan a elevation na taɓa wannan kofar a elevation so ishi ma za ku gani a